maimaita ya mai salanta abana. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Yan hajara ta lamunce min yau so nake ta ban izini in buɗe wata kofar da can ciki a rufe suke shani. Majubi ya kama kansa kwarai kar aikin ya zo ya mai lahani, har mai idan ya bi na sannu cikin baitukan muradina. Allah a da'ira ta fana'i bawanka zai kasidarsa, dan wasu ɗarka kai da halitta sa nasara a harkarsa. Kai masa ta gomashin abu ya kai sa juriya a himmarsa, duk sanda zai kusanci yakini Allah tsare shi yin barna. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Na roƙi sallama da salati gungin shigin buwayarka, mai wanzuwa cikin sha'aninka wannan da shi ya nuna ka. Mabudin abin da duk aka kulle shi ne ya san hakikarka, mai iya hawa kujerar nan bara dai na kama har rishe na. Maulanmu mai ɗari ga yardar Allah gare ka ta samu, magajin hakikanin sirrin halarar shugaba muradin kausul wujudu ko kudura ta san kai kadai muke limu. Shiru magana da aiki gunmu kawai shehu ne ku tattauna. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Muhammadu Sunusi tsawa mai sawa min kiri ya kurmance, kalifan muradu ba a jayayya yau da ku a yau dace. Soyayyar ku ya waliyin sarki tun fil azar da bauta ce, dan haka ta sa Sharif Kamisa ga yabuwa yi karnina. Nai sallama cikin abban in yas mai sitir da aibina, babbar idaniyar madadin nan mai wasalar da ruhina. Akwai da ku ake dingaho karkai musun bayanina, ba ni na ce ba ballanta na ka ce za ka ja da gaulina. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Da kallon ka ne muke samun nutsuwa zahiri da gaibar mu, da himmar ku ne muke kowane motsi mai salanta abban mu. Da jin zantukan ka ne muka samu yakini cikin hakikar mu, Muhammadu cikin Muhammadu suna mai gajiyar da duk masana. Dama na faɗi batun da na ɗauko yau yan uwa azimin ne, idan an ji mun yi daidai ku tabbata lambarin na shehu ne, idan mun yi kuskure daga mu ne don wuziri muhimmi ne, da himma ta shehu sai na kai sakon har gaban muradina. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Yabo gwaninmu ya zama tilas yasa na ɗauki alƙalami, domin faɗa wa kauni kaɗan sirrin wanda zan yi wa nazari. Na taƙaita su a kaɗan ɗin ma sai na yi muku mujalladan ilimi, domin teku ta fi ƙarfin mai ɗibawa da himmithalina. Idan an ji zikiri ya kaure to mai salanta ne a tafe, idan an ji hailala na gunji kirji yana da kan surfe, to sai a da'irar sa gurin da hijabai dukansu sun kisfe. Fana'i ake batu a gurin zalla an mace cikin kauna. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Wani zancen shiru muke migum ita ce maslahar halitta, cikin tabbatar da kai wallahi ina iya kashe halitta. Cikin janibin ka bani da sauki yayan uwa ku zam shaidu, wal abdu kalkalam na zamo a cikin mai salanta abana. Na koma maye kullum cikin ka wajib ne, in shafa kauni babu ruwa na kai zan gani a kome ne, da sunan ka nan ga komai abin da ke boye gashi na tone, ambaliyar bayanai na ta fita a cikin ka abana. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Ina ma da arfai nake zalla da kun ji tumbudin lamari, da yau alif da lallan hakur sun zo da kansu sun zikiri, ga wani salon fana'i za a yi amma bara na yo uzuri, mu dai lallafa cikin girkin komai da shi ya tattauna. To yan uwa anan zance mana bisit mu ƙara jin zance, idan mai salanta na magana dukkan wanda ya ji yayi dace, domin ciki hadisin annabi ne kar ku je ku gigice, Messi yana da gurbi cikin faɗi har shirin sa'abana. sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta abana. Ne Sheikh Sharif Khalifa anta duk lambarin ka Allah ne, duk furcin sa manzan Allah ko yayin shiru a aikin ne, mai sa maza
su sadu da Allah nan take ko suna zaune. Ba na shiri da duk makiyinka wannan na sa a ruhina. Da ka gan shi to akwai Allah a gurin karka ambato hutubai. Mai yi wa zuciya operation ya sa mata ma'adanan ladubai. Mai cusa san ma'aikin Allah har an gani cikin gabbai. Idan na tuna ina iya hango kai ke zuwa a wahaina. Sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta amana. Ina yan salanta na san kun san mene nake ta san na faɗa. Ga damuna irin mu a hannu to sai mu je mu yo huɗa. Mu shuka mu girba komai mu ware bawo sannan mu ware gyaɗa. Wata kofar shigar ta sai an duka ko kuma na ce a sussuguna. A faɗa maka shehu Tijjani don mahabba ka kama yin kwalla. Idan ko yana faɗa maka kausi tamkar abin ka ke kalla. Da ya zo cikin halifa ko mahajubai suna cire hula. Idan zai batu cikin mai sagagi shiru yake murahina. Sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta amana. Mai sulhu mai nasiha abban lawi da walidinawa. Da ka gan shi kaga suki malan duk lambarinsa babu nawa. Ya sadar dare ya bada dari ga sannan a can yana fadawa. Ga wata irin kamala malan ga kwarjini imamina. Dama ka bani yardar nan da ta'ala ya baka murshidina. Dama ka bani sirrin diwanin shehu duk kamal ja'ala. Dama ka bani sirrin da mulkiri ya nufo da zai suna. Da izzar da mujirmi duk girma ne dole gummiyar risina. Sai kun faɗi su maimaita ya mai salanta amana.